Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da kasancewa a wannan sabon bidiyo. Sunana Muhammad Lawan kamar yadda ka sani. Sakamakon za ga an daɗe ban yi bidiyo ba, shi ne ce yau barin mana bidiyo wadda zai amfane mu. To wani irin bidiyo ne? Sanin cewa ne yanzu za ga abubuwa sun yawa online. Za a ce muku wannan abun ana samun kuɗi, wannan abun ana samun kuɗi, wannan ana samun kuɗi. To kasancewa yan uwa za ku je ku ga kun ta yin abu kun ta yi ba a zo an biya ku ba, makamancin haka da sauransu. Za ga mu kamar yanzu halinmu da yanzu muka samu kunci na rayuwa, to muna iya fuskantar duk wayansu matsaloluwa wanda za ku ga turawa ne suke haɗa wani manhaja da sauransu, sai kuma ku zo ku ga mun yi amfani da shi da karshe ba a zo an biya mu ba. To ya za a ce mun magance haka mu ma mu samu alheri? Ba komai bane hanyar da zan nuna muku, hanya ne guda uku wadda tabbacin an san cewa su hanya ne garanti wadda za ka iya samun kuɗi. To wannan wani irin hanya ne wadda za ka samu alheri? To da farko dai hanyar da ake, wanda hanya ɗaya na farko shine hanyar Uwork. Kowa da kowa ya san Uwork, kuma kowa ya san ya Uwork yake. Wayansun ku sun sani ko kuma zan ce wayansun ku ba ku sani. Uwork wani kamfani ne wadda kamfanin Tecno da Jumia suka ba ta talla, ko kuma zan ce ma contract na shekara ɗaya. To wannan alheri ne wadda mu 'yan uwa Hausawa za mu iya samun alheri game da wannan Uwork. Shi yasa ya kamata a ce mun je mun yi rajista da shi, saboda contract ne na shekara ɗaya. Wayansu suna ganin cewa ba a biya makamancin haka da sauran. To wannan ya zama zance ne, saboda mu Hausawa kowane abu an ce mana gashi muna yi, amma kuma an ce sai ka sa kuɗi ka yi upgrade, za mu ga kamar zambancin mu zai. In dai Allah ya sa za a cuce ka ko da ba ta wannan hanyar ba, ya kamata a ce ka zamanto kana ɗaukar kaddara. To insha Allah balantana ma wannan hanya in ba za ta taɓa cutanka ba, kuma ba za a ma fara cutanka ba. To hanyar Uwork kamar yadda ka sani cewa shi hanyar ana rajista ne da shi ta hanyar, in ka je ka yi rajista za su baka email address. Za ka yi rajista da email address da komai da komai, za ka iya level 1 har 2. To yanzu dai in case bari mu je mu shiga wannan hanyar ku gani dai da idan ku. Hanya na ɗaya da farko dai za mu zo mu shiga Chrome namu. Wancin mun shiga Chrome namu mun jira shi a buɗe, za mu je mu yi searching na Uwork. Za mu je mu yi searching na Uwork. Za mu zo mu yi searching Uwork. To bari mu je mu yi searching Uwork kai tsaye. Gashi nan za mu sa U, idan mun sa U sai mu sa work. Gashi nan uwork.ng. In ka sa uwork.ng shikenan zai kawo ka directly cikin abin. To in ka sa uwork.ng direct zai kawo ka cikin abin. To yanzu bari mu je kai tsaye, dan jira sa mu dan yi hakuri. Wannan ya dan mun wani ne, shi yasa bari mu je mu jira sa dai kaɗan. To gashi nan kamar yadda kuka gani direct zai kawo ku kamar haka, zai buɗe muku kamar haka. Abinda za mu yi na farko shine za mu zo mu yi register. Ga inda aka rubuta register a ƙasar nan, sai mu zo mu danna register. Za mu danna ka register, zai buɗe mana register. Bari mu danna kan register. Gashi nan yana tafiya. To gashi nan ya kawo mana shafin register. To matuka in dai baka da rajista da su, to anan ne zaka zo kai rajista. Gashi nan da farko in kana so kai rajista da email naka, gashi nan yana kan email. In kana so kai rajista da phone number ka, zaka zo ka danna kan phone number haka. Idan ka danna shi zo, amma wanda yafi sauki ku yi rajista da email naku. To zaka nan wajen na farko zaka zo ka sa email, gashi nan inda ka gani. Na biyu gashi nan full name, na uku password, na hudu za ku kara maimaita password naku, na biyar invite code. To kun gani wannan shine email, wannan na biyun kuma shine full name, wannan na uku kuma shine password. In ka tashi za ka yi ƙara confirming password a wannan waje na hudu, sai ka danna register. In kuma kana da register da su directory za ga ya wannan. To gashi nan in ka gama register sai ka doka danna login a nan wajen. In ka danna login zai kawo ka shafin da za ka shiga directly. To yanzu mu da muna da login da su, za mu gwada login na account ɗin. In yaso sai mu ga cikin account ɗin mu ga ya yake.
sai ku ɗan yi haƙuri mai login. Yanayi ne na abubuwa sun yawa akan device ɗin, shi yasa. Za mu ɗan yi haƙuri kamar yadda na gaya. To gashi na yanzu mun riga mun sa komai, mun riga mun yi login, gashi na yana yin login. Zai shiga mana cikin account nan, already mun gada muna da login da su. To za mu yi login, gashi nan yana tafiya. To za ga ya buɗe muku cikin dashboard naku, cikin dashboard. Wannan abin yana da matuƙar amfani sosai, wadda hakan shi ana biya don biya, ana biya da yanayin abin yake, yanayin tsarin sa yake. Insha Allah a nan za mu tsaya. Bidiyon mu na gaba zan nuna muku yadda za ku yi aiki na farko kyauta kuma ku samu kuɗi, kuma da yadda za ku yi upgrade. Kada ku manta, idan yanzu ne farkon zan kawo wannan channel din, kada ka manta ka danna mu alamar subscribe, ka danna mun ƙararrawar sanarwa saboda